Al'ama ta farko ta alkiyama shine aiku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'ama ta biyu mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yace zai aiku annabawa. To yanzu ya aiku har na karshen ashe zakku wannan karshen al'ama ce ta abu ya kare. To na karshen yazo har ya yi da sakon ya koma. Kaga ashe kenan anything can happen anytime. Ko me na ya faruwa? Shi annabin na karshe aiko shi alama ce cewa abu ya zo karshe to yanzu wai ya gama abin da yake yayi shekarun da yake har ya koma wurin ubangijin sa kaga mutuwar manzon Allah tana daga cikin manyan alamomi na alkiyama ina fatar kun fahimta ita ce alama ta biyu alama ta uku tsagewar wata tabaraka wa ta'ala yana cewa ikita rabati sa'atu wan shaqal qamar alkiyama ta kusanto wata ya tsage yoshi wata ya wannan daga cikin alamomin alkiyama akwai wadanda na faru har sun wuce kamar tsagewar wata akwai wadanda muna nan cikin su yanzu presently muna cikin su sannan akwai wadanda ba su zuwa ba in future za su zo ina fatar kun fahimta to tsagewar wata abu ne wanda farkon musulunci an kai lokacin da manzo Allah yana duk wanda a makka yaga wata ya tsage bare guda ya tsaya bare guda ya fado bis duciya bi kubaisin duk wanda a makka ya shaidi wannan kaga tsagewar wata yana daga cikin alamomi na alkiyama alama ta hudu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu in mun ka gane ta to mu shirya alkiyama ta yi kusa mutuwar malamai inda dukkan ga malamai na mutuwa kuma ga al'adan malami ka san shi ilimi ba sai sai ba sai da shi kasuwa ba a gadon sa ubanka ya mutu ka gade kamar yadda ake gadon gida ko gona ko dukiya ba gadon ilimi in kana da shi kana shi in baka da shi baka da shi ba sai kyauta ba gwamnatin da ke kyautar ilimi sai dai ta taimako da za ta yi mata kai ka makaranta ka yi ilimi amma dai ta ce taho muna son ka dan jami'a mu kuna yana kuwa siyasa zo ga ilimi na baka babu gwamnatin da ka rabon ilimi ko ta musulunci balle wannan abu da kama gwamnatocin siyasa abu da kama to mutuwar malamai alama ce ta alkiyama ta yi kusa ina fatar kun fahimta domin kadarin mutuwar malamai ba su ne fitillun al'umma ba malamai to duk malamin da ya mutu ku lura duk wani babban malami da wanda ke karantar da mutane yana wa mutane wa'azi yana limanci yana kaza in ya mutu ku diba cikin gida ne da kyar a samu wanda zai mai gurbin sa ba ina ne hawan kujerarsa ba ana iya hawan kujerarsa amma dai duk ko mutane ma su saurare sun san wannan da ya hau kujera bai cimma malam ba abu ya ja baya ko bai ja baya ba shi ma in ya mutu wanda zai mai gurbin sa bai kai shi ba to haka har awaye gari jahilai suke hawan kujerin to mutuwar malamai alama ce ta alkiyama kusancin alkiyama mutuwar salihan bayi mutanen kirki su rinka mutuwa sai a ba a shararai domin hadisai sun tabbata annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba matuƙa akwai mai la ilaha illallah bisa ƙasa sai an waye gari ba mai ambata suna Allah to akan irin waɗannan ashararai alkiyama za ta tsaya to inda kuka ga salihan bayi duk wani mutumin kirki da ya taso kwana biyu kwana uku sai Allah ya karbi abinai mutumin kirki ya taso a kashe shi wato kenan ɗan iska za a bari ɗan iskan gari za a bari alama alkiyama ta yi kusa yawaitar mata da karancin maza mata su yawaita cikin hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito annabi ya ce haka ga saboda karancin maza da yawan mata kaga mace guda tana biye da namiji 40 tana neman kai kaga mace kaga mata 40 suna biye da namiji guda suna neman kariya gare shi ma'ana da za a yi ratio 1 out of every 40 female kenan yanzu ɗan an da za a yi census sai a yi ratio to yawan matan da akwai da yawan maza za a inda za a ce a raba to kowane namiji guda zai samu mace 40 mata za su yawaita ta wace hanya mata za su yawaita maza su karamta mafi yawan haihuwa duk an fi haihuwan mata sai an haihu mace 10 kafin ka ji an haihu namiji guda haka ne ko ba haka bane haka duk haduran da ake yi duk waɗannan yakukkukan da ake yi da na boko haram da na yan bindiga kashi 95% waɗanda ake kashewa maza ne matan da ake kashewa iyaka 5%
hadarin mota da hadarin jirgin sama da sauran hadura mafi yawa waye hici maza da kyarka iskan maga mota in an kace mutum 12 sun mutu zaka iskan ma 11 dun maza ne kila mace guda koko 10 dun maza ne mace biyu to ta haka maza za su karanta mata su yawaita to yawaitar mata da karamcin maza yana daga cikin ashiradin sa'a alama ta nawa kenan ta shidda sai ta bakwai saba ma iyaye iyaye ba su ganin girman uwayensu abokinka kafi gudun saba ma abokinka bisa ga ubanka matarka tafi girma gare ka bisa ga mahaifiyarka to sai da duk an haka ga waɗannan daya to alama ce ta alkiyama ta yi kusa sai alama ta takwas rashin hukunci da littafin Allah rabin mu da hukunci da littafin Allah tun zamanin su mujaddidi mu sai dai mu samu labari dai ko da mun ka taho banna ta riga ta mamaye kasa kun babu yadda zamu yi da ita duk kungiyoyin addinin da akwai duk masu bululluƙai ga su mallashe wuture ta nan da sowa duk masu bululluƙai ba mai cewa zo ai hukunci da littafin Allah don magana in ma kai ta zan kamar lagawu yanzu mai bululluƙan mai na annabi su bella abu na yi akan ɗaya gwamnati ta gina masallaci da makarantar Islam amma mun ce ai hukunci da littafin Allah rashin hukunci da littafin Allah alama ce ta alkiyama subhanallah sai na tara da'a ga mata maza su komo mijin hajiya wai wanda da tiji ke bani labari wai dan su ke bidar mata sai an ka tura shi shi kanin uban mai bidar matan ne an ka tura inda uban da yarinyar sun ka zo sun ka iskan mai an ka shiga falo an ka zauna to dan mu wani ke bidaddiyan ku wacce yace to shikenan to bari a kirawo hajiya sai ta kirawa ra kira wai yare ba ra kira yace ba hajiya ba wallahi makawaya kai ba a magana da kai sai hajiya yace don Allah kai dai ka bata haka nawa da ka jina hada ma yace inna lillahi wa inna ilaihi riya ce za a nema bai iya bashi ta sai ya kirawo hajiya to sai da dukkan ga maza sun komo da a ga mata maccinka ita ke su tayarin dinka to alama ce ta alkiyama wa an ka ce yawa wani da'a mata an ka ce su yi ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddalallahu bi ba'dama 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim har zuwa karshe sai alama ta goma yawan zinaci zinaci sanda dukkan gazina ta zama kawa cikin al'ummar musulmi to fantazir sa'a alkiyama ta yi kusa alama ta 11 yawan mata mawaka zabiyoyi gashi nan in an ka bude radio mafi yawa mawaka yawa mata ne ka ji murya roye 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 matan nan wanda an kai musu fatawar cewa murya su al'aura ce in ta zo sallah sai ta yi sallah gumde wai murya ta al'aura ce kaddara ma al'aura ce mai sallah da wa yake ganawa da Allah wal musallin ya ji rabbahu to in ta zo sallah ta yi shu amma ita ce ke waka kuma a sa ga radio ai cassette ai an ka tambaye ta ce ai manzon Allah ne take bege kun san begin manzon Allah ga mata da kida haka na yanzu kamar ka dauki buhun daga sai ka tai inda shugaban NDLEA shugaban NDLEA ba su an ka hana shan daga su ka hana shan daga da sai sheta ba sai ka dauki buhun daga ranka yadda ziyara na kawo ma kuma na zo gaishe ka kuma har ga tsaraba na riko ma menene ce buhun daga ne mi kai mishi isgili to shi a misalin mata suwa manzon Allah waka hakan ga yawan kade kade ga sunan makada ga sunan in ka tambaye su ai bege ne suke yi ba kidin banza bane to manzon Allah ya hana kida manzon Allah ya hana kida athar na Abdullahi dan Mas'ud yace yadda kasan ruwa ke tsirar da ganye in an yi ruwa ganye ya fito ko to haka kida ke tsirar da munafunci cikin zuciyar mai saurari ya ka ga mutane sun zama nahukai saboda me saboda kidi-kidin da kuka saurari to yawan kade-kade yau hatta kai ga kade-kaden ma manzon Allah ake yawa shi manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam ya hana kida kuma yau shi aka yabo da kida isgili ne yake yi ita ce alama ta 12 alama ta 13 yawaita dukiya dukiya za ta yawaita can daure nawa ake zuwa aikin hajji jikka guda naira 200 nawa mashin Suzuki sabo dan gona yake
naira 200 eh amma yau ku jera haji ta kai miliyan 1.5 ku mutane nan da biya Suzuki sabo yau ya kai nawa kila 400 da wani abu to naira 200 yake na san lokacin Suzuki na 200 kaga ya nuna ashe dukiya ta wasu albashi albashi na na farko na gama secondary an ka dauke ni osiri albashi na farko naira 125 shine albashi na farko wa osiri na gama secondary don da gama secondary na samu aiki lokacin to albashi na farko ban mancewa naira 125 albashi na yau osiri step 1 nawa albashin sa 30 da wani abu 125 koma 30 kuma ayo baku gode ma Allah ba kaga ya nuna dukiya ta yi yawa iyaka wasu ƴan tsararru ne rike ta da za a taushe su a kwato mana irko da tabbatar da akwai dukiya kasar ka sai alama ta 14 yawan ruwan sama da karamcin tsaro ga shekara duk yadda ake ruwa an yi ruwa amma kun babu amfanin gona Allah ya ɗebe magonakin albarka gonar da ke da mai 30 sai a ɗebe da mai 7 ka gani alama tana cikin asharadu sa'a alama ta 15 yawan fitintinu fitina ko ina yan siyasa fitina yan kasuwa fitina sarakunan gargajiya fitina mata fitina ma'aikatan gwamnati fitina masu addini fitina yau wace kungiyar addini abba ta rabu ba ko wace ta rabu saboda fitintinu fitina ce ga tanan ko ina Allah shi kare mu daga gare su to yawan fitintinu alama ce ta alkiyama ta yi kusa alama ta 16 yawan kashikashi yawan kashikashi annabi sallallahu alaihi wasallama yace kashikashi za su yawaita hayya zan mutun ya kashe a tambaye don mi kakkashewa ne zai ce wallahi bai san dalili ba shi wanda an haka kashe da za a maidan mai rai ne a tambaye don mi an haka kashe shi ma bai san dalili ba irin wanda ake yi yanzu yanzu wanda yazo kasuwa ya bude wuta don Allah mai dalilin sa kowa akwai kasuwa wanda yazo masallaci ya bude wuta eh wanda yazo makarantar islamiyya ya bude wuta wanda yazo gidan mai ya bude wuta kowa akwai wanda yake makarantar secondary ya bude kowa akwai kaga yawan kashe-kashe Allah ya kare mu sai alama ta 17 yawan shan giya sai duk kaga mashaya giya son ya waita to alama ce alkiyama ta yi kusa subhanallahi kuma ga sunan yau har cikin shugabanni ko shugaba mashayi to ya sha ya bugu hadu yadda za a shugabanci eh sai alama ta 18 ya waita dukiyar riba ta watsu ko ina ana bata suna da sunan da ba da ta ana kokari a yi mata gyaran huska a nuna ba riba bace ba abin da ke karya dukiya kamar riba to daga cikin alamomin alkiyama ya waita riba Allah ka tsare mu alama ta 19 tozarta amana sanda duk an ka waye gari amana bata da kima cin amana yayi yawa cikin wani hadisi wanda Imam al-Bukhari ya fitar wani ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama yaushe alkiyama za ta tsaya yace sanda duk an ka tozarta amana to jire alkiyama me ya tozarta ta yace idza wasdal amru ila ghairi ahlihi fantadhir sa'a sanda duk an ka bada shugabancin shugabanci ga waɗanda ba su cancance shi ba jira alkiyama dai ta yi kusta shi kaga al'umman musulmi an jawo kafiri an ce shi ya shugaban su akwai inda an ka halattar da shugabancin kafiri babu amma we cannot help it babu amin za mu iya yi nan shi Obasanjo shekara 8 Jonathan yayi 8 ko eh shi da yayi to shi da yake kokarin dawa ya iso ago to kaga ba ma kafiri ko musulmi ai musulmi ordinary ba shugabanci yana da ka'idoji sai adili amintacce mai kyakkyawan siffofi da saurayi ya halatta ba dan giya shugabanci mutum mazinaci ya halatta ba shugabanci dan lawadi ya halatta ba shugabanci balle matsafi wanda kowa ya san tsafi yake yi amma duk ga sunan to tozarta amana yau amana ta zambata ma da abin ga in kai amana da shikenan
mutane sun koma kamar yahudu musamman yan ta dukiya ce amana ta dukiya ya karanta wanda za ku yi hulɗa ta dukiya a kwashe lafiya ya karanta amana ta yi karanci to Allah ya tsare mu sai alama ta 20 yawan kawace masallatai don alfahari in za mu gina masallaci ba wai za mu gina ɗakin Allah mu samu wurin ibada ba a'a don alfahari za mu yi masallacin da yafi nasuwa ne yafi nasuwa ne yafi na gari kaza masallacin alfahari kuma mafi yawan gine-ginen da aka yi akan haka nan ne sai ka iskan madalliman da yan committee masallaci ko abinda za su ci babu amma a dauki miliyoyi a ta sauro du me za a yi da rodu shi masallacin da za a gina wa a samu wurin laba a ibada sai an samu rodu ga mutane na jin yunwa mai muku a tawai kudin nan a tayi san shinka mu yi abin da muka shiga dai mu yi sallah mu tayi mu kaga masallatai yanzu na alfahari ne ina fa don haka sai an nemi taimako har ga waɗanda bai kamata a nemi taimako ba dole sai an zo inda suke an nemo kudin jabo a tawo a gina masallaci don ayi alfahari ai masallacin mu yafi nasuwa ne masallacin garin mu yafi nagari kaza to yawan kawata masallatai saboda alfahari yana cikin ashiradus sa'a to na kawo 20 kuma lokaci yayi kuma 55 gare ne to kenan sai mu bar sauran 35 haƙin Allah ya kai mu da rajibi ko abinda ni fadi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara inda kuskure ya abku Allah shi yafe mun da shafe cikin zakatan subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.